Wannene ba Wannene Ba. ZR Digital TV. Assalamu alaikum masu kallo da saurare. Sunana Bashiru Halliru Alhassan, wanda kuka fi sani da Bash ne fa, mawaƙin hip hop. An haife ni a jihar Plateau, Jos North, Konen Shagari. Na girma a nan, na yi makaranta a nan, har yanzu ina ciki ina wake-wake na. To, waka ina da waka dama kaina, baiwana ne, ina ta dibi-dibin ya zan yi ta, ya zan yi ta fita. So inda nake aiki akwai wayanda su suna ciki already. Muna zama da su, muka fara zama da su, suka jiya basira na yake. Suka kai ni, na je na ga yanin studio yake muka recording waka tare da Mr. Ketu. Das first track ina kenan, amaryata wanda na fara yi don ban fara waka ni kaɗai ba. Muna ta yi da su har muka buɗe ƙungiya a wannan lokacin muna tafiya muka sa mata suna Last Kobo Killers. Muna ta yi tare da su muka yi waka let's say kaman guda 5 da su. Sai na zo na fara yin nawa ni kaɗai, na yi gareji, wannan tawo ce ni kaɗai, wakan da na fara yi ni kaɗai kenan. So daga baya kafin sai na rabu da su, sai na signing wani sabon contract tare da FKG, yanzu tare da su nake. Ina cikin sabon level ba wancan ba, FKG Entertainment. Kai tsaye dai zan iya ce maka rap ne, saboda shi a rapin ina samun damar yin duk abun da nake so, sakon da nake so, kalan maganin da nake so. Rap yana mun abun da nake so, isar da sako na waka. Kamar yadda na gaya maka, waka na sako yake yi, sako tsaftatacce fiyo insha Allah. To rap da rap nake amfani. Bayan waka ina da aiki, ina gyaran injector, ina da shagon gyaran injector a Farin Gada, daidai gidan Manzira. Shagona ne, har yanzu wanda yake da aiki zai iya kira, zai iya zuwa. Bas ne fa zai gyara mashi motin shi, wanda yake da trailer ya san me injector, yana da shagon shi. Muna aiki sharp, basira irin na waka fiye da na waka ma. Akwai shi a shagon karki. Gida ba wani kalubale yanda kake tunani, saboda su ma sun san baiwana ne. Da na gwada kuma na yi abu mai kyau, duk da yanda ka san yanda waƙoƙi suke, kowa da irin layin da yake ɗauka. Akwai masu ɗaukar layin banza, layin zagi, layin dai irin abubuwa da dama. So ni layi na gaskiya da tsafta, wanda ya san ni ya san ni. So gidanmu ba su damu da wani irin abu makamanci haka ba, saboda sun san akan layin da nake. Ba wai layi bane wanda za a ce Allah wade dan su, ka gane irin wancan. So sun bani goyon baya yanda ya kamata, alhamdulillah. A waka, to waka gaskiya ina kallon mutane da yawa, wanda suka kai ni da wanda ba su kai ni ba. Duk wanda ya iya, ni ba ni da matsala, ina koyi da shi, ka gane. In dai ka iya, ko kana gaba da ni ko kana baya da ni, gaskiya ni zan iya koyan wani abu a wurinka, kuma zan iya ji ina sha'awanka, ka gane abin da yake faruwa kenan. Alhamdulillah, nasarori sosai muna kan samu ma. Waka ya bamu abubuwa da yawa, ya kai mu gurare da yawa, mun ci abu da yawa, mun sa abu da yawa, kuma muna fatan mo abubuwa da yawa kuma insha Allah. Alhamdulillah. To waka na da na fi so, na san kuma mutane na sun fi so, ita ce Mama. Dole ka bi uwa, idan kana son ci gaba dole ka bi uwa. To wannan wakan gaskiya na fi santa. Mabiyana ma da yawa sun fi santa, ba zan ce duka ba saboda kowa da ra'ayin shi, amma dai duk wanda zaka gani ya san ni ko yana jin waka na, so ya san wannan wakan yana ji da shi. Ni ma yana ji da wannan wakan saboda mamana. Kowa ya sani ba abun da na fi so kamar mamana. Duk waƙoƙin da nake a duniya akwai sunan mama a ciki. Sai ina ganin waka ɗaya ne mutane ma ba su santa ba sa gane wai da sunanta ko babu. Gane? To, Mama ita ce, zan ce bakan damiyana. Maganin gaskiya,
ina son mamana, ina son babana, gaba ɗayansu duka suna da muhimmanci a wurina. So abin da yasa kuka ga ban cika sa baba a cikin waka ba, ni mahaifina ya rasu, mamana kaɗai ta rage. So duk abin da nake yi yanzu, shi babana addu'a ne yake bukata, addu'a nake kan mai. Mamana ne take raye, ita ce ya kamata na yi duk abin da zan yi yanzu ta yi farin ciki. So ina yi saboda ita ne. Kuma babana ba na san shi ba, wanda ya san ni ya san na yi wakan baba. Ai in ka je ka ji zaka ji ya muhimmancin babana yake. Baba kaman katanga ne, idan ya faɗi ya waɗi, ko maman ma da baba take da bazan shi take rawa. Kun gane irin wancan, so kar ku ɗauka haka. Mamana, ina son mamana, ina son babana, duka family suna da muhimmanci a wurina. To gaskiya na featuring artist da yawa wanda kuka sani fitattu, ba artist sun wasa ba. Na featuring Adam A Zango, JJ, na featuring Ado Gwanja, Sai dai ku mutu, na featuring DJ AB, Aidani, na featuring Auta Waziri, Amama, na featuring BOC, Bullet, na featuring Soja Boy, aiki da hankali, let's say hankali. Akwai kuma artist da dama wanda suna nan biyowa, da wanda ma ban kira sunan shi ba, na san kun san yanayi na featuring artist da dama, so ina kan sake su. Kusan duk wanda kuka sani ina da waka da shi, ko kuma za mu yi waka da shi insha Allah. Gaskiya ba matsala bane yanda suke tunani. Duk wanda kaga ban yi waka da shi ba, bai wuce yanayin aikin shi ba, ko kuma yanayin yanda ya ɗauki aikinsa. Idan ka bi ka'idojin da duk ake bi, kamar yadda nake bi ni ma na yi da wasu, ba wani matsala. Ka iya waka, za ka mutunta abin da za a yi, za ka yi promo, za ka yi komai, duk abin da ya kamata. Dai akwai haƙoƙi, duk wanda yake cikin harkan ya san me. In dai za ka bi wannan, ba wani matsala. A in dai ka ga bai waka ba ta yi bane, ko kuma ba a bi tsarin da ya kamata ba. Amma ni na waka da kowa, ba ni da matsala. Duk wanda zai yi abin da ya dace za mu yi waka. Ni daga gefe na shawaran da zan ba ma mawaka 'yan uwana da wanda suke ciki da masu niyan shigowa, duk wanda zai zo ya yi kokari ya tsaftace harshen shi. Kar ka taba koyi da wanda yake yin wani abu ba daidai ba, ko dan kaga yana lokaci, ko dan kaga yana a'a. Duk abin da zaka yi in dai ba mai kyau bane, to ba ka taba ci gaba ba. Kuma in dai ba za ka yi addu'a ka tsaya tsakaninka da Allah cewa abun nan da kake so ka yi girma kake so ya yi, ba wai karami ba. Mai da hankali a aiki mai kyau, ba ta taɓa yi da ƙazanta. In dai ka ce za ka yi da ƙazanta, ko ka yi Hausa ma za ka waɗu. Duk wanda ka sani ya haura da ƙazanta, ka lissafa ka gani ina ya je, ina yake yanzu. Misali mu ce yanzu irin mawaƙan da za ka gani suna cikin harkar, suna iya kafa mutum su faɗi abin da suka ga dama, su yi waƙan da bai dace ba, su yi. Ku da za ku zo, kar ku yi koyi da su. Duba gefen tsaftan, ku taru a wurin. Kamar ni yanzu misali, ina da waƙoƙin da ba don kiɗa ba za a iya play ɗinsu a masallaci. Za a kunna a gaban kowaye, ba za a ji kunya ba. Kowane irin taro za a kira ni. Yanzu idan mutum yana waƙan da bai kamata ba, taro in ana son a ga mutanen kirki, ba za a gayyace shi ba. Inda ake ko video kake kalla bidiyon shi a TikTok, ba kai saka playing a inda mutane ke ba, sai dai kai sharp kai scrolling. So wannan ina tunanin ba wani hanya bace wanda za ta bulle ma wanda yake so ya ci gaba. Duk wanda zai zo ya duba tsaftan, ya yi tsaftan, insha Allah zai ga amfaninta. Shawaran da zan ba ma na ciki da na waje kenan, mai hankali zai fahimta insha Allah. To gaskiya masoyana, duk inda suke, duk inda kuke, ku shirya. Akwai gundume man aiki. Na iya, wallahi na iya, amma fa ba ni na iya ba, sunan waƙar ne na iya, Allah ne mai iyawa. So ina da waƙa na iya, wanda duk wani wanda kuka sani ya iya, babba ne ya iya, za ku same shi a cikin wannan waƙan insha Allah. So ku yi tsammanin wannan waƙan daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya fita. Na iya featuring all manya-manyan stars
suna ciki insha Allah. Ko dan ɗanɗana muku kaɗan kaman Adam Zango, BOC. Kun gane ai suna nan, kun gane irin girman abun ai. To kar ku damu insha Allah za ta zo very soon, like soon ne insha Allah. Abun da ne yanzu ban yi komai ba, ku yi tsammanin manya-manyan abubuwa, waka ba a fara ba, mai kyau bai kare ba. Bas ne fa insha Allah zan sa ku farin ciki, ba za ku ji kunya ba. Yanda kuke bi na insha Allah ni ma zan tabbatar na baku abin da za ku je ko ina ne ku nuna ku ce wannan naku ne yayi, wanda kuke goyon baya ne ya baku wannan insha Allah. Bas ne fa in ɗan adam bai so mama ba fa to ya makara. Mama ce ta ɗauke ka a cikinta har wata 9, ta goye ka a baya ba hankali kan ka ankara, nauyin kula da kai daga sati har ƙarshen shekara. To matsayi a duniya da wa mama za ta kara, ka yi wasa da yawu fitsari ka mata kashi, kuma ƙazantar yaro yana yi wa mama ƙanshi. Wajen zama da rarrafe duk ta yi wa tashi, ka fara wayo don wasa ka watsa mata yashi, yanzu ka kula da ita sai ka ce gashi. Ni dai mama ina a raye babu mai taɓa ki, kuma ba zan ci kaza ba har sai na baki naki. If my whole face Saudi zan je in gina miki ɗaki, dakin kula da nawa yanzu zan kula da naki. Har waƙan ma ba zan yi ba har sai na cire naki. I dey pray for you today dai mama ki kalli ɗanki. Bas ne ba. Wannene Ba. ZR Digital TV.